Alaikum wa rahmatullah. Yau shirin namu zai nuna muku yadda za ka yi ka samu kuɗi kimanin 1000 kai withdraw amma ta referral. To idan ka yi sabon ne shigowa wannan channel mai albarka mai suna HUB Tech, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyo zai iso gare ka. To za mu fara, namu link ɗin yana cikin WhatsApp, amma kai sai ka je, za mu ajiye ma link ɗin a description sai ka duba. Za mu shiga WhatsApp kamar haka. Ok, za mu dubo. To yau in ka gashi mu mun shiga, link ɗin ya nuno mana kamar haka. To za ka zo kan wannan da aka sa register kamar haka sai ka danna a kai. Za ka zo ka sa number wayarka a nan gurin, ka cire ziron farko. Da zarar ka sa sai ka danna send OTP ɗin nan, to kana yi zai buɗe sai ka sa password ɗinka da kake so. Amma mu da yake mun yi register sai dai mu log in. To mu bari ku ga. Ok, gashi mun sassa bayanan namu sai mu shiga. Yana ɗan yin loading ne. Ok, password ba a sa daidai ba. Ok, to yau gashi nan yayi log in successful. To sai ka zo gunnan da aka sa me kamar haka sai ka danna shi. To in ka danna shi za ka ga available balance ɗinka ba ka da ko 5. To kar ka damu, ga withdraw kuma yadda za ka yi withdraw. In ka tara ya kai minimum withdraw kimanin sai kuɗinka ya kai 1000 ake yin withdraw. To za mu nuna muku yadda za ka yi ka inviting ɗin ka samu kuɗin kamar haka. Sai ka dawo home ɗin nan sai ka danna, sai ka yi ƙasa wannan invite your friend to help get 1000 for free. Gashi nan ina nuna muku kamar haka sai ka danna shi. Zarar ka danna shi zai ɗan yi loading ne saboda network ɗin ne yake tsala. Da zarar ka danna shi zai buɗo ma guri kamar haka. Za su baka awa 24 za su baka ka yi inviting ɗin mutum 3. Za su baka 953 in ka inviting ɗin mutum 3 ko 4 zai zama 1000 sai ka saukar ka yi withdraw. To a haka ake samun kuɗi da wannan application ɗin, ko in ce website ɗin nan. Da ka yi ga inviting in kana so ka tura abokinka, in WhatsApp ne, in Facebook ne, in Messenger, in kwafi link ne za ka iya. To a haka ake samun kuɗi da ka tara kimanin 1000 za ka yi withdraw. Na gode. Ƙarshen bidiyon kenan namu. Zan ajiye muku link ɗin a description. Subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.